Assalamu alaikum masu sauraro, kuna tare da ni Sabi Abdullahi. Yau 21 ga watan Afrilun 2025. A yau ne zan fara muku darasi game da kimiyyar kwamfuta amma fa a cikin harshen Hausa. Saboda haka ina matasa suke waɗanda suke ganin harshe ya zama musu shamaki tsakaninsu da fahimtar kimiyyar kwamfuta ko kuma fahimtar yadda ake amfani da kwamfuta ita kanta, to kuma tsogare ne. A yau dai za mu fara muku darasi ne game da wannan babbar tambayar wadda ita ce mecece kwamfuta? Mecece kwamfuta? A zahirin gaskiya dai kamar yadda muka saba ji tun muna sakandare har muka zo sama da sakandare, haka abin yake. Kwamfuta aikin ta kenan kamar yadda ku ji anan. Kwamfuta wata na'ura ce da take sarrafa muhimman bayanai wajen aiwatar da ayyuka da dama kamar su me? Rubutu. Ana amfani da kwamfuta wajen rubutu, kar a manta wannan. Lissafi, kana so ka haɗa 10,000 a tara da 10,000, za ka iya amfani da kwamfuta wajen yin haka. 20,000 so 20,000, za ka iya amfani da kwamfuta wajen yin haka. Kallon bidiyo, kama daga fim ne, wa'azi ne, waƙa ce, za ka iya amfani da kwamfuta wajen kallon wannan bidiyo. Sauraron sauti, waƙa ce, wa'azi ne, hira ce, labaru ne, duk za ka yi amfani da kwamfutarka wajen sauraron waɗannan sautuka. Aika saƙonni, kana so ka aika wa abokinka saƙo ta email ko kuma wani mai gidanka saƙo ta email da yake can bangon duniya, cikin daƙiƙa ɗaya za ka iya amfani da kwamfuta wajen tura wannan saƙo. Bincike a intanet, ana amfani da kwamfuta wajen yin bincike a intanet. Ka hau Google, ka hau Bing, ka hau Gemini, ChatGPT, ka binciko abin da kake so ka binciko. Duk wani bayani da yake kan intanet za ka yi amfani da kwamfuta wajen binciko shi ta hanyar amfani da kafar sadarwar intanet. Da dai sauransu, abubuwan ba za su kirgu ba, suna nan birjik ba za su kirgu ba. Saboda haka sai dai ka yi iya ƙirginka ka bari. Sannan kuma ita kwamfuta tana taimakawa mutane a wurare da dama, kamar makarantu. Ka je makarantu za ka ga kwamfuta. Ma'ana ana amfani da ita wajen sauƙaƙa wa ɗan adam ayyuka na yau da gobe. Asibitoci, kai akwai tiyatar ma da ba za ta yi ba kuma ba a yin ta sai da kwamfuta. Bankuna, anya ma ko aikin banki zai yi in ba kwamfuta kuwa? Gaskiya bana tunanin aikin banki zai yi in ba kwamfuta. Ofisoshi, idan ka shiga ofishin principal, ka shiga ofishin vice chancellor, ka shiga ofishin shugaban ƙasa, za ka ga kwamfuta. Saboda me? Saboda ana buƙatar a yi amfani da ita wajen ayyuka da dama. Sannan har ma da gidajenmu, haka in ka shiga gidajenmu akwai abin da ake ce mata personal computer, ita ce PC. In ka shiga gidajenmu za ka same su, ma laptop ce ko kuma desktop, duka za ka samu. Yanzu kamar yadda kake tashi da safe kai wanka ka saka uniform ka tafi makaranta, to haka shi ma wani in ya tashi daga safen nan ba ruwansa ma da wani shiri zai tafi makaranta, kwamfutar sa zai jawo ya kunna ta. In dai akwai data, akwai caji, shikenan zai hawo ya karatunsa ko kuma ya shiga aji a karantar da shi, ya koya, a tambaye shi ya bada amsa. To kan ga duk wayannan gurare ne da ake amfani da kwamfuta, wanda watakila ka fado cikin ɗaya daga cikin waɗannan, ko kuma ka taɓa ganin inda aka amfani da kwamfuta a ɗaya daga cikin waɗannan, wanda abu ne mai muhimmanci. To kar a manta, kamar da muka da bayanai, ita kwamfuta tana karɓan bayanai ne ta fitar da bayanai, sannan ta taimaka wa ɗan adam wajen aiwatar da wasu ayyuka. A darasinmu na gaba za mu muku bayani game da muhimman sassan kwamfuta, wasu sassa ake samu a jikin kwamfuta kuma menene muhimmancinsu, za mu ga wannan da ikon Allah. To kuna iya ci gaba da bibiyar mu domin samun ƙarin ajujuwa ko kuma shirye-shiryen game da abin da shafi kimiyyar kwamfuta a wannan shafi. Da wannan nake ce muku ma'assalam.